An yi ƙasa da shi. Ka sha girgirwa me ake nuna wa mutane ne? Wannan ita ce ranar farin ciki na wacce ba za ta misalci ba. To ai ka juya shi sama, sama a ƙasa, sama ƙasa a sama. Wannan anya ko amarya nan ko da yake dai ka dai dage sai ta zo. Ma'ana dai kana sanar da mutane ɗaurin auren ka. Yawwa. Shi yasa na ga baki kamar tashar jirgi. Haba aljibar ne kaji sai ma ranar. Wannan shine albishir na mutanen Najeriya da masu ƙaunar Salam Buruki akan wannan shidima ta ɗaurin aure na sha girgirbau ga bakin ya girgirbau kamar bypass. Duk mutumin da yake ƙaunar sha girgirbau ya mar addu'a ko da kuɗi ko da goro ko da biskit ko da zuwa ɗaurin aure. Ina ban ajiye kowa ba da ɗan jam'iyyar adawa da na ɗan jam'iyyar soyayya. Allah iso da ku lafiya a yanzu wannan mataka ta nawa kenan? Wannan tara da ebewa ta an yi ta hidaya. Wannan ita ce ta uku. Wannan ita ce ma'ana ita ce ta bakwai amma tara da ebewa. Yanzu dai matanka biyu. Ita ce ta uku kenan. Ita ce ta uku. Yanzu shafi ta uku za ka ƙara? Ta uku za ka ƙara. Kai Buhari yanayin duk baka jin ta? Ai ni ma bariya ba kulora ce aka yi. Ga corona virus ga komai amma kai duk baka jin su. To ai ina gaya maka ba wata kulora ya talauci. Allah. Alƙur'an talauci ne kulora. To kai baka jin talaucin kenan. Almirinka billahi la ilaha illa wa nabika kulora. Dan ni yanzu ka bude bakin ka ma nema addu'a billahi la ya karasu. To tsaba talauci? Tsaba talauci. To amma kuma kai aure? To ai ni ma kulora ba ni suna na ma virus kawai. Kuma kai aure? To ai auren ai ba kiss. Okay ba za a kiss ba. Ai liman ya ce ba kiss. Ba magana kiss kenan za a aure. To ba aure kenan. Ari da man da za a daura aure sai liman ya ce banda kiss. Banda kiss. Saboda an halatta ma komai amma banda kiss. Yau amma banda kiss. Domin bakin na annoba ce. To ya bayanin keken ɗinki. Ina ruwan bajoga yadda ka ganna a saman nan a hargitse to a kasan ma a hargitse nake. Allah. Yarinya haɗa mun maganin basu. I love you.